السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna tare da Chairman Idris Bambarewa mai gidan damban marbanyanya. Chairman Idris mun ganka yau kuma ka fito. Da me ka zo? Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Har yau da kullun muna fitowa ne saboda fadakar da masoya kallon damban gargajiya na Najeriya gaba daya ko kuma mu ce na duniya gaba daya. Wasan da muka samu ku a wannan sati shine damben da za a yi tsakanin bahagwai ƴan sanda da shi da autan kudawa. Wanda bahagwa ƴan sanda yana nan autan kudawa suna yana nan damban nawa damban naira 1000 sannan akwai damban kuma tsakanin garkon cindo da shi da ramadan damban naira 1000 a wannan satin kenan ranar lahadi sannan akwai damban tsakanin shagon lawali da shi da mabinu ai boloko wanda za a yi damban naira 20,000 sannan mabinu da shi da bahagwan aliyaro shi ma damban naira 20,000 wanda Alhaji Musa shi ya sa wannan kudi na matasa Alhaji Musa mai tukunyan mayu kenan shi ma supporter ne a gefen kudu yace makada kuma suna da naira 10,000 abin da ya bada to Chairman Idris ka ce akwai damban Ramadan yaro mai lokaci da shi da sarki garkuwar cindo wanda dama damban ina ga kamar an taba yin shi ne so daya a jihar Kano kuma gashi damban nan ka kara maimaita shi a nan marbanyanya me ya jawo hankalinka ga wannan damban abin da ya jawo hankalina a yanzu a wannan iska mai horawa dama damban da ƴan kallon maraba suke so kenan su gani kuma shi yasa na sa wannan damben kuma alhamdulillahi damban shi za a yi damban garkuwar cindo da shi da ramadan shi kuma bahagwan ƴan sanda da shi da autan kudawa shi ma damban nawa kenan damban naira 1000 shi ma damban 1200 kenan da 50 abinda za a yi damban ranar lahadi kenan sannan akwai damben kala kala bayan wannan akwai kuma damban tula da na dada wanda dambe ne wanda yake daukan hankalin ƴan kallo wanda su ma sun riga sun shigo akwai su custom na dogon auta su ma sun riga sun shigo kamar su bahagwan dogon auta su ma sun shigo to magana ta gaba me zaka cewa masoya kallon dambe akan wannan damban da za a buga ranar lahadi masoya kallon dambe su yi tururuwa zuwa nan wanda za a yi wannan wasa kuma zai burge kuma zai bada sha'awa sannan damben ramadan dambe ne wanda duk wanda yake son kallon dambe a Najeriya ya san lallai yaron nan jarumi ne damben shi yana burgewa ba fada ba zagi duk abin da ya aka yi a dambe bai taba yi musu ba saboda haka wasa ne wanda za a yi wanda zai ka'itar da ƴan kallo kuma zai ba su sha'awa saboda haka duk inda kake a kasar nan in kana ra'ayin kallon dambe tun gobe ma ka taso ka zo maraba to ya ba maganar makada saboda har yanzu ba kowa ya san in makadan da kake da su ba a nan gidan damban makada ina da makada masu zafi kamar wadawa ina da ashafa kuma ina da labaran dan gomba wanda kowa ya san cewa makada ne wanda ake son ganin su a Najeriya makada ne wanda ake son kuma jin waƙoƙin su a Najeriya da duniya ma gaba daya to magana tsaro fa magana tsaro akwai tsaro ai mu nasarawa ba mu da wani matsala masha Allah za a yi wasa lafiya a tashi lafiya saboda haka dai ai san mu ko na zuwa kallon wannan wasa to ina fatan duk wanda yazo da wannan yazo kallon wannan wasa yazo da manufa mai kyau da kwanciyar hankali ya kalli wannan wasa to Chairman Idris Bambarewa kenan mai gidan damban marbanyan ya inda ya jawabi akan damban da za a gabatar ranar lahadi da safe damban kudi naira 200,000 garkuwar cindo 250,000 garkuwar cindo da shi da ramadan yaro mai lokaci sai kuma bahagwan shagon ƴan sanda da autan kudawa sannan akwai damban matasa a shagon lawalungu sau da shi da boloko da dogon auta mabinu da shi da bahagwan aliyaro idan Allah ya kai mu rai da lafiya ranar lahadi to mun gode Chairman Idris Bambarewa I'm
Hey!